Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin Mace ƙaddara ce mai tsada na 16. Washe gari da misalin ƙarfe 8, kotu ba matsaka tsinke sanadiyyar kowa yana son ya ji ƙarshen shari'ar da ake fafatawa tsakanin yaron Alhaji Usman akan fyaɗen da aka yi zargin ya yi wa 'yar mai aikin gidansu. Su Safiyan kuwa sai ƙarfe 8 ɗin ma suka baro gidan Salman. Duk da Safiyan ɗin sauri yake yi, Safiyan ne a gaban mota sai Safiya a gefensa. Inna da Amira suna baya har suka isa gida. A ƙofar gate ya yi fakin, dukkaninsu suka fito. Safiyan ya kalli Inna da Amira ya ce, ku yi sauri ku fito ku jira ni domin yanzu za mu wuce. Gyaɗa kai Amira ta yi yayin da Safiya ta shiga ciki abinta. Ita ma da gudu-gudu ta shirya sannan ta ɗauki motarta ta nufi kotu. Inna da Safiyan da Amira a tare suka fito suka shiga ciki. Lokacin Abdul na tsaye yana faɗin, ya mai girma mai shari'a, tun da kaga har sun ƙara minti 30 ba su ba lauyansu, to alamomi sun nuna ba gaskiya kuma lallai sharri ake so a yi masa. Safiyan ya shigo cikin sauri yana faɗin, a yi mini haƙuri ya mai shari'a. Haɗa ido suka yi da Safiya a lokacin dukar da kanta ta ci gaba da rubuce-rubucen da take yi. Shi dai bai taɓa ganin wacce kayan lauya ke mata kyau a mata ba irinta. Masha Allah ya faɗi sannan ya kau da kansa daga kallonta. Shiru Abdul ya yi a kufule ya je ya zauna sannan aka ce Abdul ya fito ya gabatar da shaidunsa. Ina son kotu ta bani daman kiran Habu wato mai share-share da goge-goge a gidan Alhaji. Kotu ta baka dama. Ana son ganin Abu. Sannan ta fito ta tsaya. Aka ce ta yi rantsuwa za ta faɗi gaskiya. Ta yi rantsuwa sannan Abdul ya fara tambayarta, Malama, muna son ki gaya mana sunanki da kuma aikin da kike yi a gidan Alhaji Usman. Sunana Abu kuma ni ce mai yin share-share da goge-goge a gidan Alhaji. Malama Abu, ko za ki iya gaya mana abin da ya faru ranar da abin ya faru? Ranar ni ban zo da wuri ba. Dama na cewa Hajiya ba zan zo da wuri ba sabida zan je gaida mara lafiya. To da shigowata sai na ji fitar motar gidan. Da yake ban san me ya faru ba. Sai na wuce ciki sai ga Faisal ya shigo a rikice yana ce min, Abu sun wuce da ita asibiti ne? Sai na ce da shi, wace ce ba lafiya? Sai ya ce, ai Amira ce ta faɗi a ɗakinsa a kan kafet ta ji ciwo. Na yi jimami abin. Sannan na ce, na ce Allah ya ba ta lafiya. Sannan ya ce in je in gyara ɗakin nasa. Ko da zuwa na ɗakin nasa na sami kwalabe a ƙasa da jini, haka dai na kwashe komai sannan na gyara ɗakin. Inna ƙwalla ce ta cika mata ido, wai a ce mutane ba sa tsoron Allah, ba sa jin kunyar ƙarya sabida abin duniya. Jiyan da Abu ta dage sai zuba ƙarya take, alhalin ita ba mata gidan rana ta yi tafiya. Allah yana bayan mai gaske. Abdul ya yi murmushi ya ce, ya mai shari'a, bisa ga wannan zancen kaɗai na Abu ya ci a ce an gane gaskiya domin da kanta ita ta kwashe kwalaben da Amira ta faɗa a kai. Na gode ya mai shari'a. Alhaji da yake a zaune ya wage baki alamun cin nasara. Mai shari'a ya kalli Safiyan. Ko lauya masu ƙara yana da tambayar da zai yi wa Abu? Safiyan ya gyaɗa kai. Ina da ita ya mai shari'a. Malama Abu, shin akwai wani abu tsakaninki da Inna ko ita Amira a cikin gidan? Abu ta girgiza kai. Nuna mutunci ko faɗa bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Kaga kuwa ni ba zan musu ƙarya ba. Safiyan ya kalle ta da kyau. To menene yasa baki je kin duba ta a asibiti ba kuma baki tuntuɓi ina aka kai ta ba domin ki gaida su a asibiti domin ki je ki ji gaskiya al'amari gun mahaifiyarta? Abu ta fara inda. Abdul ya yi sauri ya tashi ya katse su. Objective my love. Bai kamata lauya masu ƙara ya yi wa Abu wannan tambayar ba, sabida ai aiki ta zo kuma tunda ita ɗaya ce a gidan ba zai yi ta bar gidan ba.
Alƙali ya ce lauyan masu ƙara ya kiyayi ƙarshe. Safiyan ya gyaɗa kai ya ce na gode ya mai shari'a. Alƙali ya kalle sa ya ce ko lauya wanda suke ƙara yana da wata shaidar da zai gabatar? Ina da ita ya mai girma mai shari'a. Ina son ganin Nura wato mai gadi na gidan Alhaji. Nura ya fito. Safiyan na ta mamakin kai kuɗi bala'i ne sai ka ce ba shi ne. Ya dinga masa rantsa-rantsa cewa ko kotu za a je zai faɗa gaskiya cewa Faisal da ubansa ba mutanen kirki ba ne. Muna son mu ji sunanka da kuma aikinka. Sunana Nura kuma ni ne mai gadin gidan Alhaji. Malam Nura ko za ka faɗa mini gaskiyan abin da ka sani? Ranar ni dai ina zaune sai ga Hajiya nan ta fito da sauri ita da Inna tare da Amira a hannunta sai nake tambayar me yake faruwa. Shine Hajiya ta ce ai faɗuwa ta yi a kan kafet kuma a ɗakin Faisal gashi kuma duk ta ji ciwo. Abdul ya kalle sa. Nura ko za ka faɗa min ya halin Faisal yake ko in ce ya mu'amalar ku da shi take a cikin gidan? Nura ya ce gaskiya Faisal mutumin kirki ne, ga girmama jama'a, ga shi dai da kyau ga biyayya. Ni dai ban san sa da wani halin mara kyau ba tsawon zamana a gidan. Abdul ya koma ya zauna sannan alƙali ya kirayi Safiya. Ina son kotu ta saurari wannan zancen na mai gadi Alhaji wato Nura wanda da ni da shi muka yi wannan zancen. Nan aka miƙa wa alƙali waya sannan ya kunna sai ga muryar Nura nan ta fito lokacin da yake gaya wa Safiyan cewa Inna ta fito tana ihu tare da Amira a hannunta cewa Faisal ya kashe min ita, fyaɗe ya yi mata. Hajiya sannan da duk irin halin da Alhaji da ɗansa na rashin mutunci. Kotu ta ɗauki hayaniya yayin da alƙali ya buga guduma cewa a saurara. Nura ya share zufa sannan ya ce ya mai girma mai shari'a wannan ba muryata ba ce domin kuwa ni wannan ban ma taɓa ganinsa ba. Nan dai alƙalin ya yi rubuce-rubucensa sannan ya ce da Nura ya je ya zauna. Alƙali ya ce Safiyan ya gabatar da shaidarsa ta biyu. Safiyan ya sake miƙewa yana faɗi ya mai shari'a wato ita wannan Hajiyar da kake faɗi wato matar Alhaji kuma mahaifiyar gashi Faisal ita da kanta ta san gaskiya kuma sabida gaskiyar tata ne yasa Alhaji ɗaukar ta ya gudu da ita ya komar da ita Ibadan. Alhaji ya dai ji hakan ya ware ido waje kamar tsohon maye. Wa ya faɗa masa haka? Safiyan ya ci gaba. A nan dai mu sun ce mana ba ta da lafiya ne, an ba ta gado a London, to ƙarya ne tana Ibadan. Sun kai ta sun ɓoye ta ne saboda ita tana kan gaskiya ne. Ina son mai shari'a ya saurari wannan zancen nata. Safiyan ya sake miƙa wayarsa inda ya yi wa Hajiya bidiyo. Ga ta nan tana magana tas ga bidiyon nan ana ganinta sannan kuma ana jinta. Kotu ta ɗauki hayaniya. Alhaji ya share gumi da ya tsatsafo masa shi da Faisal. Abdul ya kalli Safiya ita ma shi ɗin take kallo da alamun tambayoyi a fuskarsa. Bayan mai shari'a ya gama sauraro ne ya ce da Abdul ko yana magana. Abdul ya ce yana son ganin Alhaji da ɗansa domin ya gaya masa cewa wannan matarsa ce ko kuwa. Alhaji ya fito sannan Abdul ya tambaye sa ko wannan bidiyon da Safiyan ya nuna matarsa ce. A gaskiya wannan ba matata ba ce don kuwa ni dai tawa matar tana London kuma anti an kai ta asibiti a can an ka ba ta gado. Alƙali ya yi rubucensa sannan ya kalli Safiyan ko yana da magana. Safiyan ya miƙe sannan ya ce ina son kotu ta bani daman na kirayi Dr. Yahuza wanda shine dakta ɗin da yi wa Amira aiki na fyaɗe da aka yi mata. Turo ƙofa aka yi sannan Dr. Yahuza ya shigo ɗauke da fayil a hannunsa. Idanun Abdul da na Alhaji akan Abdul. Dr. Yahuza ya tsaya sannan ya fara magana. Ni ne dakta ɗin da na duba Amira
a asibiti. A gaskiya maganar fyaɗe aka yi mata kuma da kaina na yi mata aiki. Ya miƙa fayil ɗin hannunsa ga alƙali. Wannan shine fayil ɗinta na asibiti wanda da kansa komai aka yi aiki da kuma matar har da hotonta. Dawowa na kenan daga Turkiya. Shine nurse ke gaya min cewa gashe maganar an kai ta kotu. Shine na ɗauki lambar wannan yayan nata ya nuna Safiya domin shi ya sa hannu aka yi aikin. Na ce ya gaya min kotun da suke domin in zo yau in ba da shaida. Abdul ya miƙe. Ya mai shari'a, in dai fayil ne ka san za a iya zama a rubuta irin wannan lokacin da muke ciki na rashin gaskiya. Don haka ya mai shari'a, ina son kotu ta yi watsi da wannan zancen na dakta ɗinnan domin za a iya yo hayan shi, kuma ina so a bi wa Faisal haƙƙinsa. Na gode ya mai shari'a. Kotu ta ɗauka. Alƙali ya buga ya ce a yi shiru. Safiyan ya miƙe ya ce, Dokta, a matsayinka na likita, idan mutum ya ji ciwo wato ya yayyanke da kwalba, tabo na tsayawa? Dokta ya gyaɗa kai. Tabbas kuwa, wani ma har ya mutu tabon ba zai ɓace ba.